shahid mai wake labari na yau zan furtawa labari ne yau zan furtawa labari ne labari na shahid zan furtawa lokacin da na ganta safiya ce har mun zanta bani mance ranar talata ta fito ne zuwa makaranta sauri muka yi muka zanta labari ne shahid aini ne ita ko salama ce a zubinta sannan fa ku gane ita fara ce ba fa baka ce a yanayin da na ganta ku gane na san mai tarbiya ce a kalaman duk da ta furta na san mai tarbiya ce a kalaman duk da ta furta sallama dai yan mata ta amsan ta ce yaya ne na ce lafiya yan mata su'al ina yin tambaya ne da fatan kiban amsa ne ta amsa ta ce to ne na ce ki nuna gidansu Abubakar tambaya ta labari ne ta ce da ni to na gane idan dai yana waka ne gidansu ai layin ne taho mu je in nuna ma ni ma ta gunza na wuce ne labari ne shahid ne sunana kuna biyo labarina lokaci ne zai nuna a ƙarashen labarina yan uwa ku biyo ni don ku ji yaya na kamu